أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a darasi na 4 na darussan wannan wata na Ramadan a yau 3 ga watan Ramadanan shekara 1441 bayan hijira, 26 kenan ga watan Afrilun shekara 2020 miladiya, domin ci gaba da karatunmu na tafsirin alkur'ani mai girma a cikin suratu Yunus. Ga waɗanda suke bin mu sawa'un ta kafofin sada zumunta kai tsaye ko kuma waɗanda suke bin mu ta tashar talabijin na Hausa 7 da kuma dukan waɗanda za su ji mu daga baya, muna addu'ar Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana daidai ya kuma gafarta mana kuskure. Idan ba ku manta ba, mun yi karatu zuwa aya ta 6 ne a cikin wannan sura mai albarka. Yau kuma in Allah ya so za mu tashi daga aya ta 7. innal ladhina la yarjuna liqa'ana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. نعم. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا. Allah madaukakin sarki yace lalle waɗanda ba sa fatar haɗuwa da mu, wa radu bil hayati dunya, kuma suka yarda da tsarin rayuwa ta duniya, wa tuma'annu biha, kuma suka nitsu da wannan rayuwar ta duniya, walladhina hum an ayatina ghafilun, haka kuma da waɗanda suka kasance masu rafkana ne ga barin ayoyinmu. Ula'ika ma'wahumun nar, waɗannan gaba ɗaya matattararsu ita ce wuta, bima kanu yaksibun, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda kuma suka kasance sun yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, yahdihim rabbuhum bi imanihim, waɗannan kan ubangijinsu zai shiryar da su ko yana shiryar da su sakamakon imaninsu. Tajri min tahtihimul anhar, wanda waɗansu ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su fi jannatin na'im, a cikin aljannatai na ni'ima. Da'awahum fiha, roƙonsu ko kiransu a cikin wannan aljanna shine su rinka cewa subhanaka allahumma, wato tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa tahiyyatuhum fiha salam, kuma gaishe su a cikin aljanna shine salam, wato gaisuwa ta aminci. Wa akhiru da'awahum, kiransu na ƙarshe a cikin aljanna
shine su rinka cewa alhamdulillahi rabbil alamin, ai dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah ubangijin halittu. Waɗannan ayoyi dukkansu ayoyi ne da suke magana dangane da aikin da za a yi a wannan duniya da kuma sakamakon da aikin zai bayar a lahira. Aikin da mutane ke yi a duniya kuwa kala biyu ne, aiki ko dai mai kyau, aiki ko dai mai muni. Aiki mai kyau sakamakonsa mai kyau, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Aiki mai muni sakamakonsa mummuna, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. To shine Allah ya tattara su ya ce waɗanda suka yi aiki mai muni waɗannan makomansu cikin wuta, waɗanda suka yi aiki mai kyau makomarsu aljanna. To ya abun yake? Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗanda ba sa sa tsammani na haɗuwa da mu, ba sa da kyakkyawar fata akan haɗuwa da mu, bi ma'ana alladhina kafaru bi liqa'il akhirah fala yarjuna liqa Allah wala yarjuna min liqa'illahi shay'a. Waɗanda suka kafirce ba su yarda ma da tashin kiyama ba, don haka ba sa da wani abin da suke sa tsammanin za su samu a wurin Allah, saboda ba su ma yi tsammanin Allah zai tada su ya musu hisabi ba. To waɗannan, ko kuma ka ce alladhina la yatawaqqa'una liqa Allah, waɗanda ba sa ma gaba ɗaya a lissafinsu akwai batun haɗuwa da Allah. Sun ɗauka wannan duniya in aka gama da ita an gama kenan. Ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ba komai bane sai wannan duniyar, ana gama ta takurun gus, magana ta ƙare, kowa zai watse. An riga an mutu. A idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Yanzu bayan an mutu an riddige an zama ƙasa kuma a ce za a dawo? A'a, zalika raj'un ba'id. Wannan ba zai yiwu ba. To waɗannan mutane da ba sa da tsammani akan kiyama, ba su ma sa fata akai ba balle su yi aikin da zai sa su samu. Walladhina hum an ayatina ghafilun, ko kuma waradu bil hayatid dunya, kuma suka yarda da rayuwar duniya, ita suka zaba, bi ma'ana atharul hayatid dunya ala al akhirah wa tuma'annu biha, bi ma'ana wa sakanat ilaiha anfusuhum, kuma ya zama na rayukansu da zukatansu sun nitsu akan duniya kawai, ba abin da suka sani sai duniya. To waɗannan walladhina hum an ayatina ghafilun, da waɗanda suke sun rabu da ayoyinmu, ai alladhina hum an ayatina mu'ridun, sun kauda kai, sun rabu da ayoyi, ba ruwansu da wa'azi, ba ruwansu da mai Allah ya ce, ba ruwansu da mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzanni suka ce. Ula'ika ma'wahumun nar, waɗannan makomarsu ita ce wuta, waɗannan matattararsu ita ce wuta, waɗannan inda gaba ɗaya za a haɗa su gaba ɗaya a jefa su shine a cikin wuta. Inna Allah jami'ul kafirina wal munafiqina fi jahannama jami'a. Da kafirai da munafikai waɗanda ba su sa rai akan lahira ba, ba su kuma yi aikin da zai sa su samu lahiran ba, to waɗannan dukkan su wuta za su koma. Bima kanu yaksibun, ba za a zalunce su ba, aikin da suka yi ne ya sama musu wuta, aikin da suka yi ne ya sa ba za su samu rahamar Allah ba. Bayani dangane da wuta da azabar Allah duka jiya mun tattara mun yi a dunkule a cikin ayoyin da muka karanta a jiya, wanda ya ishe mu wa'azi. To dama ɗabi'a ta alƙur'ani ita ce in an yi maganar azaba a yi magana ta rahama, in an yi magana ta rahama a kawo magana ta azaba, saboda mutum ya haɗa tsakanin alkhawfuwar raja, yana jin tsoro kuma yana sa tsammani. In an faɗi azaba sai mutum ya ji tsoro, in an faɗi rahama sai mutum ya sa tsammani. Shi yasa kullum ake so wa'azi da karantarwa ya dace da irin yadda alkur'ani ke yi. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. In ka faɗi rahama kar ka rika gaya wa mutane daɗi kaɗai, a'a, wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ka rinka kuma gaya musu azabar Allah wadda take da tsanani, saboda mutane su rinka jin tsoro, kar su sa tsammani kaɗai ba tare da suna tsoro ba. I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Yanda duk aka ji tsoron Allah da tsoron azaba, to kuma a rinka sa tsammani. In kullum azaba kake faɗa baka faɗar rahama, to mutane za su yanke ƙauna, kuma zai sa mutane za su zama tsoron shi yayi galaba, alhali ba a so ko ɗaya galaba. Kana jin tsoro na haɗuwa da Allah, kuma kana sa tsammanin cewa in ka haɗu da Allah akwai wani abu. da za ka iya samu na rabo. Shi yasa yanda jiya muka baje koli akan wuta,
yau kuma Allah da zamu dan tsokano wani abu a cikin aljanna da Allah madaukakin sarki ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, ayyuka na kwarai, wanda ayyuka na kwarai sune ayyukan da suke da hatimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan su bayan umarnin Allah. Allah ne ya umarni, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya karantar da yanda za a yi. To wannan shine al'amalus salih, yahdihim rabbuhum bi imanihim, ay yahdihim rabbuhum wa yurshiduhum bi sababi imanihim ila ma yusiluhum ila rida min Allah azza wa jalla wal janna. Waɗannan ka Allah zai shiryar da su zuwa ga samun abin da zai ba su rahamar Allah, zai ba su aljanna. Shine ma'anar yahdihim rabbuhum bi imanihim. Shi yasa duk wanda ya shiga aljanna ma daga baya zai zo ya gode wa Allah akan Allah ne ya shiryar da shi. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa hudu ila at-tayyib min al-qawl wa hudu ila siratil hamid. To wannan duka wato yana nuna yadda Allah madaukin sarki ke shiryar da mutane zuwa ga tafarki mai kyau. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To shine yahdihim rabbuhum bi imanihim. Allah zai shiryar da su da imanin su. Tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, wanda za su shiga waɗansu aljannatai waɗanda ƙarƙashin su ƙoramu ke gudana a cikin aljannatai na ni'ima. Aljanna ta ni'ima, aljanna ta dindindin, aljanna ta inda in an shiga babu fita har abada. La yadhuquna fiha al-maut illa al-mautatal ula. Ba za su sake ɗanɗana mutuwa ba banda mutuwar da suka yi a farko ɗin nan, amma daga sun shiga aljanna to babu mutuwa kuma har abada. A cikin an-na'imu da'imu sarmadiyil abadi, za su zauna a cikin ni'ima ta har abada. Mecece ni'ima? Ni'ima ita ce ɗaukakar da Allah zai musu yadda su da kansu sun yarda suna cikin ni'ima, wanda duk zai iya ganin su ma zai tabbatar waɗannan suna cikin ni'ima. Don ni'ima kala tana iya zama kana da ni'imar amma kai baka san kana ciki ba sai dai wani ya gani maka. Kana iya zama kana cikin ni'ima wani yana gani maka amma kai baka gani ba balle ma ka yarda. Kana kuma iya zama ɗayan biyu ne, amma ka ji ni'ima da ka gamsu, wanda kai da duk wanda ya ganka ya gamsu cewa kana cikin ni'ima. Wannan sai a aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Shine wanda inda zaka leka cikin aljanna kaga abin da ake ciki, to lallai zaka tabbatar kaga alamar ni'ima a cikin waɗanda suke cikin ta, kuma zaka ga alamar mulki irin na kasaita. Duk wanda ya shiga cikin aljanna yana cikin ni'ima ta kasaita, ni'ima ta mulki. Duk wani ɗan aljanna to yana ji kamar yau ne ranar naɗinsa a sarauta da mulki. Shi yasa Allah ce wa mulkan kabira, da mulki mai girma, mulki mai kasaita. Kamar yadda Allah ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Yan aljanna a yau kan suna cikin shagali. Duk wanda ya shiga cikin aljanna dukkan ranar da ya wayi gari yana ji kamar a yau ne ranar da ake bukinsa. Menene buki mafi girma da zai sa mutum ya ji annashuwa da nishadi, yana cikin shagali wanda zai ji ya manta da duk wata wahala? To kamar haka ne kullum yan aljanna suke ji, shine fi shughulin fakihun. To Allah madaukakin sarki ce fi jannatin na'im, da'wahum fiha subhanaka allahum, kiransu ai du'a'uhum fiha, kamar yadda Muqatil ibn Hayyan da shi da Ibn Jurayj suka ce ma'anansa shine du'a'uhum kullama ra'aw shay'an ishtahu, bi ma'ana kullama ra'aw shay'an, wato abin nan ishtahahu, duk lokacin da suka ga wani abin da suka ji sha'awarsa sai su rinka ce subhanaka allahumma, sai su ga sun samu abin. In mutum ya je abinci yake so, kowane irin nau'in abinci, kawai yana ce subhanaka allahum sai abincin ya zo. Duk abin da ya ji yana so a ransa, ko ya ji yana so ya ji ya je wurin, ko yana so ya ga abin ya zo gare shi, ko shi ya je ga abin, ko ya ga abin ya canza ya koma masa nau'in da yake so, kawai shine da'awahum fiha subhanaka allahum. Kamar kai ne in kana so ka kunna wani abu a hannunka akwai remote control, shine ka danna, sai ka danna lambar abin da kake so ya zo maka sai ya zo, ko tashar da kake so ta zo maka sai ta zo, ko na'urar da kake so ka kunna sai ta kunnu. To kamar haka ne remote control ɗinsu na yin duk abin da suke so shine su ce subhanaka allahumma, sai abin ya faru irin yadda suke so, gwargwadon abin da suka nufata a ransu. Ba sai sun faɗi sunan abun ba, suna ce subhanaka allahumma, in sun tuna abun a ransu sai abun ya zo musu irin yadda suka tuna kuma irin yadda suke so. Shine da'awahum fiha subhanaka allahum
wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu kuma a cikin aljanna ita ce salam, gaisuwa ta aminci. Wannan gaisuwar ita ce gaisuwa daga ubangijinsu, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, ita ce gaisuwar da Allah zai musu idan ya zo musu magana, salam qawlan min rabbir rahim. Ita ce gaisuwa da mala'iku za su rinka musu idan sun shigo a gare su, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Ita ce gaisuwar da su ma 'yan aljanna za su rinka yi a tsakanin junansu, udkhulu wa udkhilal ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha tahiyyatuhum fiha salam. Dukkan gaisuwar su a cikin aljanna ita ce su rinka cewa juna salam. Haka kuma ba ma 'yan aljannan ba, ko ma waye zai musu magana, ko wane ne zai musu magana ne cikin ladabi da gaisuwa. Su ba sa jin yasasshiyar magana, kuma duk wanda zai musu magana ko ba a aljanna yake ba sai ya musu sallama, sai ya ce musu salam. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce cewa la yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Don haka wannan ita ce gaisuwarsu a cikin aljanna. Shi yasa Allah ce wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu a cikin aljanna ita ce salam, ta sallama. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sannan kuma maganarsu ta ƙarshe a koyaushe, da da'awarsu da kiransu a koyaushe shine bakinsu baya gajiya da faɗin alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Roƙonsu ko da'awarsu ko kiransu lokacin da suke bukatan abubuwa aljanna shine subhanaka allahum. Amma abinda suke faɗa koyaushe kuma, wanda shi kuma ba sai in sun bukaci wani abu ba, bayan sun bukatan sun samu ko ma ba su bukata ba, a koyaushe shine su rinka yawan cewa alhamdulillahi rabbil alamin. To me zai sa 'yan aljanna ba za su gode wa Allah ba, su rinka cewa alhamdulillahi rabbil alamin, bayan Allah maɗaukakin sarki ya ba su abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ido na wani abin halitta bai taba ganin abin da yake cikin aljanna ba, balle iya kwatantawa. Babu wani kunne da ya taba jin daɗin irin abin da za a ji a cikin aljanna na sauti, ballantana iya kwatantawa. Babu wata zuciya da ta taba iya hararo ko tunano wani abu mai daɗi da zai iya kwatantawa da kiyasta jin daɗin cikin aljanna, balle zuciyar ta iya tunawa a kanta ko da bata ba da harshen ya ambata ba. Yaya ba za su rika cewa alhamdulillahi rabbil alamin ba, bayan Allah maɗaukakin sarki zai tattara su gaba ɗayansu ya ce da su udkhuluha bi salamin aminin, ku shiga cikinta a cikin aminci kuma kuna amintattu. Aminci na daga gangan jikinku, ba abinda zai same ku na ciwo ko na cuta ko na gajiya ko na yunwa ko na kishirwa ko na duk wani abin da ke iya sa jikin mutum ya ji bai ji daɗi ba. Shi yasa aka ce bi salam aminin, nitsuwa shi kuma na cikin zuciya. Ba sa jin tsoron wani zai iya far musu, ba sa jin tsoron in sun fita wani zai iya razanar da su, ba sa jin tsoron komi, ba sa kuma fargaba akan komi. Shine bi salamin aminin. Me zai sa ba za su rinka cewa alhamdulillahi rabbil alamin suna cikin godiya ba, bayan Allah ya shigar da su wani wurin da khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, za su yi ta zama a ciki har abada. Kwanakin da za su yi ba a kirga su da kwana da dare irin namu na yanzu. Shekarun da za su yi ba a kirga su da shekaru irin wanda ake kirga shi ta hanyar watanni. Ba za a kirga zamansu a ciki ta hanyar sun share wata kaza, ballantana shekara kaza, ballantana decades kaza, ballantana century kaza, ballantana millennia kaza, ballantana a ce zamani ya shuɗe yanzu an daɗe. A'a, kullum rayuwar tana ƙara zama sabuwa ba tare da sun ji sun gaji da ita ba. La yabghuna anha hiwala, kuma mutum baya jin yana bukatar transfer, baya jin yana bukatar ƙari. Duk abin da aka bashi zai ji cewa ya ishe shi. Ba wani mutum da ke jin daɗi a duniya face washe gari sai ya ji cewa yana bukatar ƙari akan daɗin da ya ji yau.
amma a cikin aljanna la yabghuna anha hiwala. Yaya ba za su gode wa Allah ba bayan an shigar da su wani wurin da Allah ya kira shi da cewa jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Ba sa jin kewar iyayensu, ba sa jin kewar matansu, ba sa jin kewar ƴaƴansu, saboda dukkan su gashi suna haɗe tare da su. walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum. Duk wanda zaka ji kewarsa, zaka ji kana so a ce gashi kana tare da shi, wanda kuka zauna a nan duniya tare da imani, gashi kuna tare da shi kana ganin sa. Don haka ba abin da zai ɗauke maka hankali ballantana ya sa ka bakin ciki. Ya ba za su gode wa Allah ba akan halin da suke ciki? Gashi Allah maɗaukakin sarki ya musu wani kyauta da wani tukuici na samun abokan zama. Idan su mata ne an ba su waɗansu irin maza abokan zama waɗanda ba sa tsawa, ba sa tayar da hankali ballantana su hana kuɗin cefane. Alhali idan maza ne an ba su mata waɗanda ba sa ƙazanta, ba sa yin abun Allah wadarai ballantana su fita ba tare da izini ba, ballantana su ba da haushin da za a ji yau ba a bukatar hira da su, ballantana a ga sun yi ƙazantar da zai sa a ji ana sha'awar wasu matan. Fihinna qasiratu tarf lam yatmithunna insun qablahum wala jan. A cikin aljanna akwai waɗansu irin mata masu takaita gani waɗanda ba su taɓa ganin wani ɗa namiji ba a duniya sai da abokin zaman su ya shigo cikin aljanna. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Babu wani da ya taɓa jikinsu a cikin mutane, sawa'un ko a cikin mutane ko a cikin aljannu. Ba su taɓa maganin wani ba saboda qasiratu tarf, sai wannan mijin nasu da ya shigo. Haka kuma za a yi musu kyauta da waɗansu irin matan da Allah ya ce wa hurun inun ka amsalin lu'lu'il maknun. Waɗansu irin mata ne masu kyan halitta, masu kyan idan duna, waɗanda suke kai ka ce lu'lu'u ne wanda aka kulle, aka buɗe shi a lokaci ɗaya aka ce ka kalla yana rufe. Ya kake tsammani za ka ga kyansa? Ba za ka iya kwatantawa ba. Kamar irin haka ne kyan matan cikin aljanna, kuma kamar irin haka ne kyan mazan cikin aljanna. Matan za su ga kyansu, mazan ma za su ga kyansu. Fayara mahasina wajhihi fi wajhiha wa tara mahasina wajhiha wa tara mahasinaha bihi bi ayani. Idan mutum ya zo kallon kansa baya bukatar ya dubi madubi, in ya ga matarsa zai ga hoton kansa a jikinta, saboda tsabar kyanta jikinta ya zama kamar kwalba. Haka ita ma in ta zo kallon kanta ba ta bukatar ta kalli madubi, don wannan mijin nata ba irin mazan duniya ba ne, wanda shi zai zama ɗan dukununi matarsa kuma tana nan kyakkyawa. A'a, mazan cikin aljanna kamar yadda matan cikin aljanna suke ne. Ita ma in tana so ta kalle shi, in ta kalle shi ya zamo mata madubi, jikinsa ya zamo kamar yadda madubi na ƙarau yake. In ta kalle shi ta kalli kanta, ta kalli fuskarta. Suna cikin aljanna ta yanda mutum ɗaya ko ita matar za ta yi kwalliya, ta sa kaya ɗaya, biyu, uku, hudu, har ta sa kaya kala 70. Alhali in mutum ya zo ganinta, dukkan waɗannan kayan zai iya hango su kuma ya ga kwalliyarsu da adonsu. Ba irin adon duniya bane wanda in an sa wata rigar sai ta rufe ta ciki. A'a, riga ta biyu ba za ta rufe ta uku ba, ta uku ba za ta rufe ta hudu ba, kamar yadda ta 69 ba za ta rufe ta 70 ba. A lokaci ɗaya kana ganin ta kuma kana ganin dukkan kayan da ta sa na ado. Sannan kuma kowane mako idan sun yi tafiya zuwa wata itaciyar da ake ce mata tuba, wadda kamar kasuwa ce a cikin aljanna, idan suka dawo sai a canza musu kala, a canza musu halitta, ta yadda kowane mako sai ya zama wani irin mutum daban. Duk wani mutum da mace da ta taba ganin tana son ina ba da mijinta yana kama da irin wannan, to mijinta a cikin aljanna zai rika canza kala, ba irin yadda a nan duniya ta san shi yanayin wannan hanci da baki da wannan dodorodon goshin nasa, ba haka za ta rinka ganinsa ba. Zai rinka canza kala a kowane mako in ya dawo, ta yanda za ta gane shi ne amma kuma ba a kamanninsa da ta saba gani ba. Shi ma zai ga ta canza ba irin yadda ya saba ganinta ba, amma duk da haka ita ɗin ce. Wannan shine yanayin cikin aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya ce kai in tattara maka lahum ma ya sha'una fiha. Duk abin da mutum zai iya tuna yana sha'awa, yana so, zai samu, koda ba a faɗi lissafinsa ba a nan, kuma koda a cikin alkur'ani ba a faɗa ba na misali. In ya je zai ga in dai har zai tuna yana son abu kaza, to duk abin da mutum yake so zai samu a cikin aljanna. Bayan wannan waladaina mazid, akwai ƙari, abin da ma mutum bai tuna yana so ba
Allah maɗaukakin sarki zai sa a shirya masa don Allah ya san yana so amma shi a karan kansa bai san yana so ba, shine waladaina mazid. Kaɗan daga cikin abin da mutum zai samu na ƙari bayan abin da ya yi tsammani ko ya sani a nan duniya na kayayyakin alatu, shine Allah maɗaukakin sarki zai zo ga mutane ya yi musu sallama, ya yi musu magana, mutane su ji sautin Ubangiji wanda suke bauta masa ɗinnan, su ji yana magana da su, yana hira da su, ta yadda mutum zai samu cikakkiyar nutsuwar da yanzu Allah ya bashi wani lokaci na musamman da girmamawa ta musamman, ta yadda har Allah yana magana shi kuma yana amsawa. wa yukhatibu ar-rahmanu wahidahum mukhatabatal habibi yaqulu ya ibn fulani hal tadhkuru al-yawma alladhi kunta fihi mubarizan bil ismi wal isyani فيقول ربي أمام أنت بغفرة قدما فإنك واسع الغفران فيجيبه الرحمن مغفرة التي قد أوصلتك إلى المحل الداني. duk abin da mutum ya yi a nan duniya za su rinka tattaunawa da Ubangiji yana ba shi labari cewa ka tuna da abu kaza da abu kaza, har mutum ya iya kyalkyacewa da dariya yana tuna yadda Ubangiji ke tuna masa yadda ya yi rayuwa a nan duniya. Bayan wannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai yi mutane wani abin da ba su taɓa tsammani ba, shine yadda kake son alƙur'ani a yanzu, kake jin daɗin alƙur'ani, to sai ka shiga aljanna Allah zai karanta maka alƙur'ani ka ji shi da kansa. Wannan yana daga cikin ni'imar da ɗan adam bai taɓa tsammani zai samu ba, shine har Allah maɗaukakin sarki ya karatun alƙur'ani ma'abota cikin aljanna su ji. wa kadhaka yusmi'uhum لذيذ خطابه سبحانه بتلاوة الفرقان فكأنهم لم يسمعوه قبل ذا هذا رواه الحافظ الطبراني. سنا أبو كما نكسد كرشي شيني الله مدوكاكين سركي زي بيّن كنسا يشير حجاب دا ينزو يسا واندا باء إيا غننسا ين الجنة سغنشي كيري دا مزو سغنشي كمر يد ككي غنن وتا أدرين شاهدو هكذا كإيا غنن أبنججنكا wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira. Menene mutum yake nema sama da wannan? Sannan bayan mutum ya ga ubangiji ya masa magana, har yayi masa karatun alqur'ani ya ji daɗi, sai Allah ya tambaye shi, ce me kake so? Dan adam ya ce ya Allah bana son komi saboda duk abin da nake bukata ka ban. Sai Allah ya ce a'a, ina da ƙari, zan baka wani abun da baka taba tsammani ba, shine zan saukar maka da yardata, ba zan sake fushi da kai ba har abada. Duk abin da kaga dama ka yi yanzu in kai ya zama daidai. Shine ma'anar da Allah madaukakin sarki yake cewa dangane da masu imani, wa'adallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Samun wannan yarda daga wurin Allah shine mafi girman abin da Allah zai ba wa dan adam. Allah ubangiji ka ni'imta mu da ni'imar aljanna, duk abin da muka ji da wanda muka gani na daga ayoyinka, da ma abin da bamu ji ba kuma bamu yi tsammani za mu ji ba, Allah ka ji yadda mu dadin sa a cikin aljanna. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Me Allah ya ce a gaba? ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. نعم. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. الله يا البركة وبنجي مدعوكين سركي sai juya zance bayan magana akan tashin kiyama da kuma sakamako a tashin kiyama, sai Allah ya juya akalar zance zuwa magana akan ɗabi'ar ɗan adam da halayyar ɗan adam da yadda ɗan adam halinsa yake iya caccanzawa ya juya, da kuma yadda Allah zai nuna maka babu wanda ya san ɗan adam kamar ubangijin ɗan adam. walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Allah ya ce da a ce Allah yana gaggauta wa mutane sharri kamar irin yadda bisa irin yadda suke gaggauta neman alkhairi, da a ce irin yadda Allah ke mu'amalantar su akan alkhairi haka yake mu'amalantar su akan sharri in sun nema, laqudiya ilaihim ajaluhum, ai da tuni an cika musu da ajalinsu. fa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce muna barin waɗanda ba sa tsammanin haɗuwa da mu fi tughyanihim ya'mahun, a cikin batarsu suna cikin fagamniya. wa idza massal insana dur, Allah ya ce ɗan adam idan cuta ta shafe shi da'ana li janbihi, sai ya ta kiran mu yana ta addu'a yana roƙo, li janbihi sawa'un yana kishingide au qa'idan ko yana zaune au qa'iman ko yana tsaye. falamma kashafna anhu durra, yayin da muka kwaranye masa wannan cutar ya samu lafiya ya samu fita daga matsalarsa, marra sai kaga ya ci gaba da harkokinsa ka allam yad'una ila durrin masa, kamar ba shine wanda da yake ta roƙo a cikin lokacin da yake cikin cutar da ta shafe shi ba. kadhalika zuyina lil musrifina ma kanu ya'malun, kamar haka ne aka kayata wa masu wuce gona da iri abinda suka kasance suna aikatawa. walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, Allah madaukakin sarki yace tabbas mun halakar da wato zamuna da yawa na mutane gabaninku lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci. waja'atum rusuluhum bil bayyinat, duk da cewa manzanninsu sun zo musu da ayoyi da hujjoji bayyanannu, wa ma kanu li yu'minu, sai dai haka bai sa sun kasance za su yi imani ba. kadhalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka ne muke saka wa mutane waɗanda suke masu laifi. thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sannan sai muka sanya ku kuka zama mamaya a bayan su waɗannan a bayan ƙasa. linanzura kaifa ta'malun, domin mu ga ku kuma wani irin aikin za ku yi. to Allah yake faɗa dangane da ɗan adam, walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi shar, da a ce Allah maɗaukakin sarki yana gaggauta wa mutane ba su sharri idan sun nemi sharri, ko akan kansu ko akan iyalansu ko akan dukiyoyinsu. da a ce duk lokacin da mutum ya yi fushi yana cewa shi ya mutu ma, shi wane nasa ma Allah ya tsine masa, shi abu kaza nasa ma Allah ya halaka shi, da a ce Allah yana amsa irin wannan, kamar yadda mutane suke gaggawan neman alkhairi Allah yake gaggawan basu, da yana gaggawa irin yadda su ma suke gaggawa akan maganar sharri, laqudiya ilaihim ajaluhum, da tuntuntunin sun halaka, da su kuma sun halakar da waɗanda suke yin addu'a a kansu. Mujahid, Allah ya ƙara rahama a gare shi, Imam al-Bukhari ya ruwaito da gare shi mu'allakan tafsirin wannan aya, yana cewa ma'anar wannan aya shine qaulul insani liwaladihi wa malihi idza ghadiba alaihim, lokacin da mutum yayi fushi akan ɗansa ko akan dukiyarsa ko akan wani nasa, in yayi fushi ya rinka cewa Allahumma la tubarik fihi, ya Allah karka masa albarka, Allah ka tsine masa, wal anhu, Allah ka tsine masa. yace wannan aya tana magana har da masu yin irin wannan. yace inda a ce Allah yana amsa haka, laqudiya ilaihim ajaluhum, ai da Allah madaukin sarki ya sa ajalin waɗancan da aka yi da duk sun mutu, bi ma'ana la ahlaka man du'iya alaihi wala amatahu, da duk wanda aka yi addu'a a kansa da sai Allah ya halaka shi, amma ba haka bane, Allah baya karba. wannan ayar kamar yadda Ibn Kathir ya ce tana da alaka da wannan, tana kuma alaka da duk mutumin da
zai yi addu'a mummuna akan kansa, Allah baya sauraron sa. Kamar yadda suka cewa waɗanda suke cewa wa idh qalu allahumma rabbana in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi'adhabin alim, wanda muka karanta a cikin suratul anfal. Kafirai masu cewa ya Allah in dai annabi gaskiya ne to Allah ka halaka mu. Wannan mummuna addu'a ce, amma Allah bai karba ba. Inda a ce Allah yana karban irin wannan ya gaggawa, ai ba wanda zai rage a duniya. Haka kuma gaggawar da mutum zai yi yayi addu'a akan iyalansa, ko ɗa uba ya yi addu'a a kansa, ko uwa ta yi addu'a a kan ɗanta, ko ta zage shi, ko ta tsine masa. Inda Allah yana karɓan wannan da tuni kowa ya ƙare a duniya, amma Allah baya karɓan wannan. Kuma wannan ayar tana nuna cewa bai halatta ba mutum ya yi mummunan addu'a a kan ɗansa, bai halatta ba uwa ta yi mummunar addu'a a kan ɗanta. Dalili shine ya tabbata a cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir wanda Imamu Muslim ya ruwaito, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tad'u ala anfusikum, kada ku rinka yin addu'a akan ƴaƴanku, kar ku rinka yin addu'a akan kawunanku. Mutum ya ce in nayi kaza Allah ya tsine mu, in ba kaza bane Allah ya la'ance ni, in kaza ba gaskiya bane. Ba mutane suna irin wannan ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, ya ce kar kai daka tsine wa kanka. La tad'u ala auladikum, kar ku rinka yin addu'a tsinuwa akan ƴaƴayenku. La tad'u ala amwalikum, kar ku rinka yin addu'a mummuna akan dukiyoyinku. Kana da dabba ta yi wani abu, ka ce Allah ya tsine miki, ko motarka ko abun hawanka Allah ya tsine wa wannan mashin din, Allah ya tsine wa wannan keken yayi faci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyarka ko gidanka, duk wani abin da ka mallaka ko kudinka, Allah ya tsine wa wannan kudin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuwafiqu min Allah sa'atan fiha ijabatun fayastajiba lakum, kar ku je fa wata rana ku je ku fada a daidai lokacin da Allah yake karban addu'a, ku yi hakan kuma Allah ya karba kai kuma ka zo kai da ka yi dana sani. Idan kai addu'a wa kanka na tsinewa sai aka tsine maka, waye asara? In kai addu'a mummuna wa danka aka tsine masa, waye asara? In kai addu'a wa dukiyarka mummuna sai asara ta sami dukiyar, kai kai asara. Don haka jama'a mu kula da maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya haramta wa musulmi yayin mummunan addu'a kan duk abin da yake da alaka da shi. Kamar yadda kuma ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wadda wasu cikin ashabu sunan kamar Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito, Imam Ahmad ma ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talatu da'awatin yustajabu lahunna la shak, yace addu'o'i guda uku Allah yana karbar su babu shakka akai. Daga ciki akwai da'watul walidi li waladihi, da'watul walidi lil walad, addu'ar da uba ko uwa za su yi wa ɗansu. To akwai riwayar da ta zo ta Imam Ahmad da Tirmidhi, da'watul walidi ala walad alal walad, addu'ar da za su yi a kansa. Addu'ar da za su yi masa shine abin da ake so. Duk lokacin da ɗanka ko ɗanki wani abu na kuskure, Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gyara, ka yi a gabansa kuma ka yi a ɓoye, kai ta masa addu'a Allah ya shirye shi. Akwai sa ran lokacin da Allah zai sa ya gyara. In kana ta yin haka ba tare da ka yanke tsammani ba, to shirye tana iya zuwa, baka san lokacin da Allah zai shirye da shi ba. Ta yi lokacin da kai ka yanke tsammani ne, amma tun da ba ransa yana hannunka ba ne, akwai sa ran zai gyaru. Akwai lokacin da in kana ta yi wata rana sai ka ga Allah ya sa kuma ya zo ya canza ta inda kai baka yi tsammani ba. Don haka karka gaji da yin addu'a, karki gaji da yin addu'a. Idan baka gaji da addu'a ba, Allah kuma ba zai gaji da amsawa ba. Abu na gaba shine idan mutum ya kuskure ya mummunar addu'a, da'watul walidi alal walad, shi ma fa Allah zai iya karba. Idan kuma Allah ya karba, to za ka iya zama kai ne farkon wanda zai yi asara kafin shi, tunda ka riga shi jin haushin lalacewansa tun kafin shi ya gane ma ya lalace har ya ji haushi. To kan ya lalace kai za ka fara damuwa. Sannan bayan wannan kuma, wannan addu'ar kamar da wannan hadisin ya nuna tana iya wani lokaci Allah ya karba, duk da cewa wannan ayar ta nuna mana ba koyaushe ake karba ba. A lokacin da mutum ya yi addu'a wa ɗansa ko wa ‘yarsa, ko uwa ta yi ko uba ya yi,
ba tare da haƙƙi ba, to Allah baya karɓan wannan. Kuma ko mutum ya yi ma a banza ne. Idan uwa ta ce wa ‘yarta, ko dai ki kashe aurenki ko kuma in tsine miki ko ba ni ba ki, ita kuma tana zaman lafiya a gidan mijinta, kar ta bi na wannan uwar, ko uwar ta tsine mata Allah ba zai karɓa ba. Idan kana tare da matarka kuna zaman lafiya mai kyau, sai uwa ko uba ya nemi ku rabu, alhali babu wani alheri a cikin rabuwar, kuma zaman ku akwai alheri a tare da matar, kawai sun tsane ta ne ko suna gaba da ƴan uwanta, kar ka yarda da wannan abun, saboda inna mata'atu fi ma'ruf, kuma in sun tsine maka Allah ba zai karɓa ba. Idan iyayenka suka umurce ka da wani abu mummuna, ko kuma iyayenki suka umurce ki da wani abu mummuna a gidan mijinki, ki je ki yi abu kaza wa kishiyarki mummuna, ko ga wani asiri ki je ki yi wa mijinki, kika ce ke kina jin tsoron Allah ba za ki yi haka ba, sai uwar ko uban suka ce da ke in baki yi haka ba nono na ban yafe miki ba, ko wace tsiya cikin abin da uwa za ta iya faɗa, ko ta faɗa Allah ba zai tsine miki ba, kuma ba zai cutar da ke da komi ba, idan dai kin bi Allah ne kika kibin abin da suka ce in dai nasu yana kan hanyar shedan ne. Haka kuma dukkan wata addu'a mummuna idan dai aka yi akan mutum in baya da haƙƙi, to Allah maɗaukakin sarki ba zai amsa wannan addu'ar ba, saboda Allah ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nas ash-sharra isti'jalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan wannan yana nuna mana cewa kamar yadda muka karanta wancan hadisin, idan dai akwai haƙƙi to mutum ya ji tsoron addu'ar iyaye. Idan dai mutum ya san shine bai kyauta ba, to fa tabbas akwai barazanar in sun yi wannan addu'ar za ta iya hawa kansa. Mutum ya ji tsoron ya yi ƙoƙarin gujewa iyayensa kar su masa mummunan addu'a, ko da yana da gaskiya, ko da ya san daidai yake, ya yi ƙoƙarin ya lallaɓe su kar ya jira su tsine masa. Kamar yadda na ce, in shi ne yake da gaskiya to Allah ba zai tsine masa ba, amma ko kana da gaskiyan kar ka bari su tsine maka, ka yi duk yadda za ka yi kar a maka wannan. Kuna da labari akan kissar Juraij wanda ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani bawan Allah ne cikin Banu Isra'il, yana bautan Allah, yana cikin sauma'arsa yana bauta. Mahaifiyarsa sai ta zo tana masa magana, tana ya Juraiju, ya ɗana. Shi kuma ya riga ya yi kabbara ya fara sallah, ko shi cikin sallah yake. Mahaifiyar ta ce ya Juraiju, shi kuma yana ce to ga mahaifiyata tana kira ga kuma sallah, na fara sallah bari dai sai na gama. Bai gama sallan ba har ta juya ta tafi. Washe gari ta sake dawowa, aka sake haka har sai da ta yi sau 3. Shi bai samu, saboda daidai ta kan zo yana cikin sallah ne. To ita kuma sai ta yi fushi. Wannan fushin nata sai ya sa sai ta masa mummunar addu'a. Addu'ar da take masa shine take ce masa Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat. Tace ya Allah, karka kashe shi, karka bar shi ya mutu har sai ka sa shi ya rinka kallon karuwai, har sai ka jarrabe shi da bin karuwai. Wannan addu'ar da ta yi masa, shi mutumin kirki ne ta yanda bai kai wannan addu'ar ta masa addu'a ta yi tasiri a kansa har ya fara bin karuwai ba. Amma kuma fa addu'ar uwa ce, sai da ta taba shi ta fuskar, sai wasu cikin Banu Isra'ila suka ce kai wannan nan fa yana ta nagarta, ya kamata mu jarrabe shi, ya kamata mu gwada shi. Sai suka kira wata karuwa, aka biya ta, aka ɗauki hayarta, aka ce ta je ta lallabe shi har sai ta yaudare shi ya daina bautar Allah da yake ya auka mata. Ta je ta yi shi kuma bai ma saurare ta, bai ma kalle ta, bai yana cikin bukkarsa yana sallah. Ta yi ta ce kai, ta dawo ta ce Juraiju fa gaskiya ya bi karfi, ba zai iya haka ba. To ita kuma sai ta ga cewa wannan kuɗin da aka bata fa in bata ci kuɗin nan ba kuma ai abin zai zama a banza. Sai ta zo ta samu wani mai kiwon tumaki, ta zo ta same shi, ta lallabe shi, shi sai ya mata ciki. Sai ta ce bari ta je ta yi sharri, sai ta zo ta ce Juraiju ne ya mata ciki. To shi duk mai gaskiya kuma Allah ne zai iya kubutar da shi, amma kuma ba zai hana kuma a jarrabe shi ba. Wannan addu'ar uwan ta sa sai da aka jarrabe shi, sai da aka wannan abun kunyan sai da ya faru. Ta zo ta faɗa ta ce Juraiju ne, sai da ta haifi yaro yana tsatsa ta ce dan Juraiju ne. Aka ɗauko mutanen gari, kuma ka san yadda suke da yada labari, aka zo kawai mutanen gari suka zo matasa, aka yi ta ihu, aka faffasa wannan wurin ibadar tasa, aka shaƙo shi, aka rirrotsa shi, aka faffasa shi. Me ya faru?
suka ce kana zaune wai anan wai kai kana bautar Allah ashe ma har kai cikin shege wa karuwa. Yace ni din ina take, aka zo da ita, ina dan, yace ku bani dan. Aka kawo dan ya karbe shi, jariri ne yanzu aka haife shi, sai sa hannunsa ya taba cikinsa a yaje ya ce ku jira ni yi sallah. Ya yi sallah ya roki Allah ya tuba akan matsalar da ya samu da mahaifiyarsa, kafin sai Allah ya cece shi. Ya zo ya rike yaron nan ya taba cikinsa, sai ce kai wane ne ubanka? Kawai sai yaro ya bude baki ya yi magana, ya ce ubana shine wancan mai kiwon nan, ba da alaka da kai, ba da alaka da jini na da naka, wancan mai kiwo wane shine ubana, shi yayi wa uwata ciki. Shikenan mutane kuma suka zo suna sumbatansa, don Allah ka yafe mu, don Allah ka mana addu'a Allah ya yafe mana, yanzu za mu gina maka wannan wurin ibadan da zinari ma za mu gina maka. Ya ce a ku sake sa yunku ku gina mun, ku bar ni in ci gaba da ibadata. Wannan dai ya nuna cewa kar mutum ya bari bakin iyaye ya hau kansa, amma kuma duk in mutumin kirki ne to duk abin da ya hau kansa kuma Allah maɗaukin sarki zai iya kawo masa hanyar da zai fita, kuma sharrin duniya baya iya hawa kansa. Allah ubangiji ya tsare mu. Akwai misalai da yawa akan irin wannan da yake nuna cewa iyaye su kula da kar su yi mummuna addu'a, kuma duk abin da zaka faɗa akan ɗanka ya zama zaka faɗi alkhairi ne. Abdullahi ibn Mubarak wani ya zo tambayansa akan ɗansa, ya ce masa kai ni faɗan nan nawa fa abun yayi yawa fa, ni matsalar mu da yaron nan malam a taimake ni da addu'a. Ya ce masa hal da auta alai, ka taɓa yin mummuna addu'a a kansa? Ya ce gaskiya da ina ce Allah ya tsine masa. Sai ce tashi ka bani wuri idhab faqad afsadtahu, kai ka bata shi kuma ba zai taɓa gyaruwa ba, ka je ka masa addu'a da kanka, don mummuna addu'a ka ce ta bata, ba wani malami da zai iya maka addu'a akan ɗanka. Don haka da yawa daga cikin mutane su ta rubuto a musu addu'a ɗansu ya yi kaza, ku rinka bincika me kuka rika faɗa akan 'ya'yan. Sannan wani babban malam ya ce masa a Sheikh Sa'id ibn Musfir yake cewa wani ya bashi wani labari akan ɗansa mai sosare, yaron kirki ne, ɗan jami'a ne. Ya zo cikin dare, yaron yana ta karatun jarabawa ya gaji, baban ya rufe kofa, irin baban wanda in magariba ya kowa ya dawo gida ne ba fita. Sai zai roƙi baban ya ce baba a taimake ni mana ɗan fita waje, kai na ya yi ɗauki zafi. Baban ya ce a bara ka fita ba, baba a taimake ni ina son ɗan fitan ɗan sha iska. Ya ce bara ka fita ba. Shikenan sai yaron ya koma ɗaki, sai mamansa ta gan shi kamar bai ji daɗi ba, yaron mai biyayya ne. Ta ce ya dai ce na roƙi baba ne ɗan fita hakan, ɗan fita waje, ni kuma ba na so in fita ba izininsa ba, amma idan bani dama ya ce ba zan fita ba. Shine maman ta ce a'a bari in je in roƙa maka shi. Shikenan har ya riga ya sa kayan bacci fa, sai ta zo ta roƙi baban. Sai baba ya ce shikenan ya je, da Allah ya je. Ta ce ka yarda? Ya ce na yarda. Baban kuma ashe a ransa bai yarda ba, amma dai kawai shi an dame shi ne, yana jin haucin yaron ya zai zo ya yi haka. Shikenan sai aka buɗe masa kofa fita, ya ce a bani minti 30 kawai zan dawo. Shikenan yana fita kuwa yaro minti 30, awa 1, awa 2, awa 3, yaro bai dawo ba. A cikin dare har aka kiran sallan asuba, yaro bai dawo ba. Uban kuma ya damu, ana ta bada cigiya. Daga baya ya ba wa 'yan sanda cigiya, sai aka ce ya je ya duba asibiti, ga waɗansu sun yi accident. Yana zuwa sai ya samu ɗansa shine a sama a cikin inda ake ajiye mortuary, inda ake ajiye gawaki, ga wannan rigar tasa, ashe yana fita mota ta buge shi. Shine yazo yana gaya wa malamin, sai malamin yake ce masa ya aka, yace wallahi yaro ne mai biyayya, ya zo ya roƙe ni in bashi dama, ni kuma sai na hana shi, daga baya na bashi ya fita cikin bacin rai. Sai ce kai ka kashe ɗanka. Yace ai yaronka da yake maka biyayya, in dai yana biyayya to duk abin da ya nema in ba haram bane ka bashi, kuma ka yi cikin daɗin rai. Wannan ɗan rashin daɗin rai ɗin ko da ka bashi izini yana iya masa tasiri a rayuwarsa. Don haka ku rinka yi wa 'ya'yanku kyakkyawan mu'amala, kuma in za ku yi magana na bakinku yayi daidai da na zuciyarku. Jama'a mu gane wannan ya zama mana wa'azi akan 'ya'yanmu. Allah ya sa mu dace. walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair laqudiya ilayhim ajaluhum fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Sai Allah ya ce wa idha masal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'idan aw qa'ima. Allah yake cewa idan dan adam cuta ta same shi sai ya ta roƙo ya ta addu'a, ko yana kushingide ko yana zaune ko yana tsaye, ko yaushe dai addu'a. Falamma kashafna anhu durrahu, sai lokacin da cuta ta tafi ba matsala kuma sai mutum sai ya koma ruwa. Ka dubi yadda dan adam, wannan ayar ta zama mana babban misali a yanzu. Ka ga yadda kowa ya koma ga Allah, kowa yana tsoron kar coronavirus ta kama shi, kowa yana jin tsoro, yana ta addu'a an ce a koma ga Allah. Wanda bai san Allah ba ma yanzu ya ce a koma ga Allah, wanda ba su yi imani ga Allah ba ma kasashen su sun ce sai dai a koma ga Allah. Shine da'ana li janbihi, in yana kwance ya tuna da Allah,
in yana zaune ya tuna da Allah, in yana tsema koyaushe yanzu Allah Allah Allah, saboda shi kar ta kama shi, kar ta kama mutanen ƙasarsa, kar ta kama ƴan uwansa. Falamma kashafna anhu durrahu. Amma ɗabi'ar ɗan adam ita ce in Allah ya gama masa sai zai manta da Allah. Yanzu wannan corona za ta zo ta ƙare abin da take yi, annoba ce da Allah ya aiko wanda za ta ci iya adadin da ta ci, wanda Allah ya rubuta za su shiga wallahi sai sun shiga, kowane ne. Idan akwai sunanmu a ciki Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu yi shahada. Amma wallahi duk wanda Allah ya rubuta sunansa sawa'un mumini ne ko kafiri sai ya tafi. In kafiri ne ta zama masa azaba, yayi mutuwan banza, yayi mutuwa asara. In mumini ne yayi mutuwar shahada, Allah ya sa muna ciki. In dai akwai sunanmu a ciki Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. In mutane waɗanda suka tsira su kuma ba su shiga ciki ba daga baya, to yana wucewa kuma sai su manta da Allah. Shine marraka alam yad'una ila durrin massa. Shikenan kuma ba maganan Allah, sai a ci gaba da harkoki. Yanzu duniya ana ce kaje an yi shiru wa khashatil aswatu lirrahman. To yanzu kuma zaka zo rigingimun siyasa, rigingimun wane ne, duk wani abu na cika baki za ga an koma yadda da ake. Haka ne dan adam yake. Allah ya fi kowa sanin dan adam. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Kadhalika zuyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Allah ce haka ne aka kawata wa masu wuce gona da iri aikin su. Sai dai su yi in suna cikin matsi ne su tuna Allah, in ana cikin daɗi kuma a sake mantawa ga Allah. Shine Allah madaukin sarki yace walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu. Haƙiƙa mun halakar da al'umomi da yawa a bayanku yayin da suka yi zalunci, kuma ba za ku gagara ba. Waɗanda duk suka yi zalunci, fanzur kaifa kana aqibatu zalimi, ya ne ƙarshen su yake zama. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Shine Allah zai gama da duk wanda suke azalumai. Don haka waɗanda suka yi zalunci a baya ba su sha ba, kuma yanzu ba za ku yi kuma yanzu ba za ku sha ba idan kuka yi zalunci, saboda waɗanda suka gabace ku kalladina min qablikum kanu akthara minkum wa ashadda quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Duk abin da kuke gadara da shi a yanzu na baya sun fi ku yawansa, amma duk da haka Allah ya gama da su lamma zalamu da suka yi zalunci. Waja'atum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da ayoyi bayyananu da hujjoji da iya wa'azi da gargadi, ba abin da ba a gaya musu ba. Amma wa ma kanu li yu'minu, wannan bai sa sun kasance su yi imani ba. Kadhalika najzil qaumal mujrimin, kamar irin haka ne muke saka wa dukkan mutane masu ijrami, masu laifi, masu kangarewa, masu wuce gona da iri. Idan dai Allah ya gargadi ka saurari gargadinsa, idan Allah maɗaukakin sarki ya hana to ka hannu ga abin da ya hana, idan kuma ka ƙi to Allah maɗaukakin sarki zai yi maka abin da yake wa masu laifi. Kadhalika najzil qaumal mujrimin, irin haka ne muke saka wa masu zalunci, masu fajirci kenan da kuma laifuffuka irin na ijrami. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, sai gashi yanzu ku ne akan ƙasa, zamanin ku ake yi, kun maye gurbin su ne bayan su sun tafi. Yanzu kuna yawo a bayan ƙasa, waɗanda duk suke kwance a ƙarƙashin ƙasan nan su ma da a sama suke tafiya, amma yanzu ina suke? Hal tuhissu minhum min ahad, kana jin motsin ko ɗaya daga cikin su? Aw tasma'u lahum rikza, dukansu sun tafi. To kuma yanzu muna jira mu ga wani irin aikin za ku yi. Khala'ifa fil ardi min ba'dihim, muka sa ku zama za ku maye gurbin su a bayan ƙasa. Linanzura kaifa ta'malun, don mu ga irin aikin da za ku yi. Ita wannan duniyar haka take, kada mu bari wannan duniya ta ruɗe mu. Wannan duniya haka take, kamar halawa ce mai zaƙi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace inna dunya hulwatun khadira. Ita wannan duniya kamar wani abu ne mai zaƙi na halawa, wanda zaka ɗana ka ji zaƙinsa a bakinka, amma zuwa lokaci in ya riga daɗin ya ƙare zaka daina jin zaƙin. Inda zai tafi kwata-kwata ka ɗawo kowa abu mai ɗaci zaka manta da wannan zaƙin da ka jin. Haka duniya take. Wa inna laha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Allah ya ce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya sa ku kuma ku maye gurbin wasu ne don ya ga kuma wani irin aiki za ku yi. An ba waɗansu dama, wasu sun ci gajiyar wannan daman, waɗansu kuma sun wofantar da wannan daman. Waɗanda suka ci gajiyar wannan daman su ne kullum muke ba da labarinsu, annabawa da waɗanda suka bi su. Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Kullum mutum yana so ya sa wa ƴaƴansa irin wannan sunaye, yana so ya ga an jingina shi ga wani daga cikin su, yana jin daɗin ana labarin irin su.
to Allah ya ce kuma gashi kuna da daman da za ku yi irin nasu don ku samu kyakkyawan sakamako, kuma in kun shuɗe wanda suka zo bayan ku sai su rinka labari akan ku irin yadda kuke labari akan mutanen baya na kirki. In kuma mummuna ne, ai an faɗi kowane irin mummunan aiki da miyagu suka aikata a baya, kuma yanzu kuna jin tsoron abin da suka aikata, kuna jin haushin su, don haka kuma in kun aikata mummuna haka yan baya za su zo suna la'antar ku, suna tsine muku kamar yadda kuma kuke tsine wa waɗanda suka zo a bayan ku. Linanzura kaifa ta'malun, Allah ya ce muna jira mu ga wani irin aiki za ku yi. Allah ka daidaita ayyukan mu su zama nagari waɗanda za su iya sama mana kyakkyawan sakamako a gare ka. Allah ubangiji ka gafarta mana kurakuran mu, ka inganta mana ayyukan mu, abin da ya zama daidai ka karba mana kuskure kuma ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.